Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shi gidan yana nan bayan da Musa jega. Yana nan akan crossing yake. Akan cross yake. Saboda haka yana nan area da ake kira Sabura Abuja kenan. Yanzu nan drive in ne zan shiga. Na shigo drive in za a ga mota mai gidan ne dan aje ta wanda mota. A gidan nan wannan test din gidan ne kenan in ka shigo ciki nake dauka a kalla zai dauki mota 4 zuwa zai dauki dai mota 3 ba mota 4 ba takura kake can ventilation ne gidan round ventilation ne ventilation ya zagaya ko ina so kafin da zagaya ventilation bari in shiga falo na farko in ka shigo falo na biyu kai in ka shigo falo akwai staircase nan public toilet ne a gurin gashi can yawa shi ne a staircase amma kafin ma staircase din nan farko akwai ga bedroom nan kaman nan bangaren mai gida ne kenan bangaren mai gida ne da toilet din sa ka fito daga bangaren mai gida sai na sai nan kuma can na dining area ne na kafin na shiga kitchen baran ƙara shiga ɗaya ɗakin kamar ɗakin mata haka shi ma da toilet din sa wato shi toilet din a kulle yake ina tunanin ko da kaya a ciki ne amma dai wadataccen toilet ne dakunan ma kuma manya ne ga suna ya gama mun ga two bedroom da one falo kenan sai nan kitchen ne shi ma kitchen din a kulle yake to ina tunanin kaya ne gaskiya a ciki amma har wardrobe na kitchen duk an yi so zan hau sama sannan nan baranda ce a gurin baranda ce a wurin gashi nan amma ba sai na shiga ba sannan nan ma za ka iya zugewa iska ta shigo haka so ga falo nan falo ne sai nan bedroom to shi ma kamar bangaren mai gida ne irin kasa gashi nan da wardrobe din sa ga wardrobe din nan nan wardrobe ne wardrobe ne wannan shi ne ɓangaren mai gida ne nan shi ma sai nan toilet din sa toilet din mai gida kenan nan so wannan shi ne toilet din mai gida na fito sai na wani bedroom din ne na bedroom nan bangaren nan ma wardrobe ce ta matar gida to amma ban sani ba ko za a yi ta ko ba za a yi tun daga shi nan dai aikin ake ba a gama ba ana ɗaura ƙofofi da sauransu sai na ɗan wurin ajiye sabulu ne na can ma wurin ajiye sabulu ne da ƴan su makilan haka da ya haka su brush sai na emergency kitchen ne wannan a wurin emergency kitchen ne yawa a reshi emergency kitchen ne na sama amma fa babba ne ba wai karami ba ne babba ne sosai so ga
da aka sa a gidan nan. Sai kuma nan bedroom ne na yara haka da toilet din su. Bedroom ne na yara da toilet din su. Kuma ko ina POP ne sai na shi kuma nan babban daki ne shi ma kamar na madanna nan. Daki ne babba kato sosai kamar na iyali ne shi ma dai haka. Shi ma da toilet ɗinsa. To na gama sama da ƙasa sai kuma zan fita baya akwai ɗakin mai gadi zan je in ɗauke shi ma.